Dawa Ramma, Dawa Ramma. Allah na kuwa. Annabi sai mai sallah ya aka yi ne mutuware. Ya gici. Wai labari ne. Wannan baka gane su ba. Ai sababbin ɗauka na ne ai. Allah na kowa. Annabi sai mai sallah ya aka yi ne. Ba wai in dai baka gaba sadan Amina baya ciki da kai. Dawaran ma ce ta kama gamboi za ta mai jakuna idan mutane ni ma lafiya ne a gefe amma da na so in dau hukunci a hannuna sai na kanne miki laifi nake neman umarni a bani in cinye ta danya. Ya za a yi ka zo ka gaya min kai da kawai za ka aikata me yasa baka aikata ba yanzu abin da za a yi ku zo mu tafi anguwar tasu za a yi yalo za a yi ɗata duk wanda aka samu a kashe shi. Dama na kwana biyu ban sha jini ba. Mu je dai uwar da. Wai ya dan Halifa har yanzu daga turai siyan sigari bai da ba. Sorry mai gida ya fiye wasa. Kai baki da kai na tura ma da tuni kai da wuri na sani. Ya Allah mai gida. An Halifa ya. Na sigarin. Wallahi Allah mai gida dan gane ya biyo ni. Ina sigarin? Mai gida da ƙyar na sha sigarin mai gida. Ni ban ma san ina. Danga kuma? Danga mai gida. Danga dai da na sani. ƙyar na sha mai gida danga dai da ka sani. Da ƙyar na sha mai gida. Hassan mai gida suna tare da Ramma shi yake goyon A garin yaya? Ba wai mai gida ka san suna tare da Dawa Ramma. Tashi ina kin. Ai na ku gaɗi da shi. Gida a ta dogon lungun ne da muka shigo. Mu muna tare da shi mu zai wa bayan fuska ya koma gun wata Ramma. Wallahi in bai ji wasa ba ko izaɓi ɗaya ko mu ko akan Ramma wallahi ta kansa za mu fara sai mun cinye shi wallahi. Mu je Kaduna da muka zo mu je Kaduna. Ya kai ne Black ya gida ina dan marka ne wallahi dan marka yana gida yana shiri ka san yanzu lamarin ne ya sanja he da hiri wallahi yasa ni leko dan gaida kwana biyu ban ganka ba garin ne ma ga baki da ya riga ya lalace da kwalawa da ko ina ballowa suke yi yasa ni ma na zauna na tani jira nake kawai su faɗo kaina kan hokansu Allah wallahi Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam. Ke aka yi ne? Sauta wurinka na zo. To me ya faru faɗa mun? Na zo ne akan maganar nan da ne makaran nan. Don Allah ka tausaya min da alheri na zo wurinka ba da sharri ba. Ke babu wani maganar baro tsakanina da ke. Ni na faɗa miki na ƙara tela miki ni ba zan yi baro da ke ba. Ke ai gidan malami ce ni kuma ba zan iya zuwa in durƙusa wa malami ba. Kin gane ai? Saboda ni gunki ne iya gunki na kai gunki. Ba zai taɓa yiwuwa in je in durƙusa wani lamma ba. Saboda haka kawai ki fita daga ido na kirfi. To na ga babana ne malam ɗin nan ba ni ba. Kuma san da nake maka shi ya kawo haka. Ki sanar jiya min ke cikin nawa. Ba na yin ki kuma ba zan yi ki ba. Ko ba ki fahimta ba. Ki ware mana. Ce ki ware kin tsaya kina tsatsare. Ka fita mu ware. Sauta. Sauta. Shi ke a garin nan ne. Na babu. Akwai wani shi. Babu inda kana nan mai gida. Akwai wani shege a garin nan ne. Babu inda kana nan mai gida. Wata shida da suka wuce. Ban fito ba. Amma yau an sa ni na fito. Waye shegen? Babu shi. Babu shi da Shadaman ka huta ne. A lafiya da rubuta. Shadaman ka huta ne. A lafiya da rubuta. Shadaman ka huta ne. Dai. Zuwa. Saboda babu abin da ya haɗa ni da ɗan uwanka. Dan marka ka koma gefe. Kai hakuri. Kuta mana. Lalata shi mai gida. Ni da guda wata shida da suka wuce ban fito ba. Ma kiri-kiri yayin ki ta fito da ni waje. Ka gaya mata ni ne na ci uwarki na babbaji. Sannan kuma idan na haɗu da ita dan tsinin gindin sarara mai gida kenan shi kenan ki gaya mata in na arba hudu da ita ko tashi Allah ya isa mana Ramma. Yawwa, alhamdulillah. Dama neman ki nake yi. Yanzu haka daga gidan mai gari nake. Saboda haka lallai ina son ganin ki Ramma. Ki zo gida ki zo ki same ni. To shikenan yaya. Dawa Ramma. Wai shi din wannan waya ne har yake miki nuni. shi din yayana ne Lallai magana ta tabbata. Yanzu ba dan niyyayenki bane da yanzu na sha saran suka kenan. Ka ga yaya ka adana kalaman ka yanzu a fadar ta take in ka je gida kai magana. yanzu shigar da maza suke yi ita kike yi wannan fa ba al'adar gidanmu ba ce wallahi kai da ba dan kana yayana ba
wallahi da sai na sa an gyara ma zama a wurin nan. A ni za ki sa a daka to shi kenan sa. Bare da gaske kana ganin wasa ne? A'a shi kenan. Ta samun shi. Ka gane ai. Na sa ɗauko min shi ne ai. Na je ki ummi jani. Ka san ina son gaya. Akan shi raina fansa ne. Ba da dubin fasoyayya ba ta yi. Me kake nufi da haka? Kai da haka koya min abin da zan yi ne? A ƙarƙashi na haka kake fa. Sorry ummi jani. Wadda ba kankana. Lafiya aka zo da ni nan. Soyayya ce in sa aka kawo ka ba kiyayya ba. Ana soyayya dole ne. Wannan soyayyar dole ce. Idan ka kuma ka san sauran kai ta shi daga wannan. Mu dole sai ka so. Dawo nan. Zauna mana dan wahala. Ba ka zauna ba. Kai da Allah da ka daina yi mai wannan tsawon na. A gane a kan shi zan iya babbara ka mutum. Aba Habibi ka san ina son ka fa Habibi. Wallahi ni ban san ki wallahi. Me ka faɗa kai? Tambaye shi me ya ce? Kake cewa ne ta yi min tana burge ni sosai. Da ka zauna. Wai na ɗauka ka faɗi wata magana ne yayi. Habibi ka san ina son ka Habibi. Mu ga wayanka. Ni kike cewa in baki waya na? Na ce mu ga wayanka kana wasa da ni ne? Ke? Kin san ko ni wai? Na fi ki iskanci. Ƙanwata ummi Zara ƙanwata ce. Ita da kanta yaki muke. Dan idan kika ƙara gani na a hanya kika tare ni, sai na fasa miki horo. Wuce nan ki ba mutane waje. Ware!
bayan da kake burge ni kwazanka ka san kewayewa ne wayan ruwan abun nan ka ga ruwan can a daro na katin da na sa yara suka ai da kake burge ni kenan wallahi ai ka san aiki ne dama in kana da shi gwara kai kokari kawai ka yi shi in ka yi shi kawai ka riga ka huta aiki nake ma ban ka rasa mawa zaka sa a gidan matsalar ka ai ina jin ka akwai yarinyar nan manari ta cancanta Allah ku haɗa kanku zubin ka ce ha ba gambo kai kana da matsala wallahi kai in na gaya ma gidan su wannan yariyar da ka je ka liƙi wa har zuwa take tana cin mutuncin umma kaga yar halako ga yar halaka nan ita nake gaya mu ka tana Yaya ina wuni? ina gajiya san da zuwa ya naga kamar wani an kama sakon mutuwa ka na haɗe ranka ni dai zan duba da yaya zan duba ciyawa na kama na kasa ba kace zaka duba gamba ka za mu fara da kai ba wannan ba kawai dan abun nan ta dai dama ina su dai wannan ba komai wannan ita ce ta cancanta sakonta na baka bai kamata ka watsa mana kasa a ida ba gambo ha ba gambo wannan ka kai ki ka tafi wajen wasu mutane ce gaskiya ka ranga kula a gaya ma ka riƙe gargadi na gambo ba wani aiki ke kuma kada ki ƙara min irin haka na gaya miki shi ne sai kin je kin sami yayana kina gaya mai wani maganganu cewa kaza kaza kina nema ki haɗa ni da iyayena ko na ce ba na son ki dole ne dole ne ke din banzanki ƙara min irin haka wallahi sai na ci mutuncin ki ba ni ba ke na gaya miki kin zo kin liƙe min dole ne sai an yi soyayya dube ki da Allah busasshen banza busasshen wofi kawai Gambo